mace ce ta tafi yaji, wato suka bata da mijinta ta tafi gida amma ba saki ba. To tana can wurin kuma sai ubangiji ta Allah ya karɓi rayuwar mijin kafin a sasanta ta dawo gida. To sai ta zo za ta dawo ɗakin mijinta ta yi ta kaba, sai uban mijin ya ce a'a ta koma gidansu, ta zai ce ta kaba a can. Menene abin yi? A hakikanin gaskiya idan mace mijinta ya mutu, inda shari'a ta tabbatar ta zaman ta kaba shi ne ɗakin mijinta, sawa'un gidan da yake mallakarsa ko da gidan haya ne. Ko da gidan haya ne, a nan ne za ta zauna ta yi ta kaba. Sai dai shi mai gidan hayar ya yi haƙuri kuma ya lura da halin da ta shiga ciki, ba hali ne ma na a tuntube ta kuɗin haya ba. Idan ko har rashin tausayinsa ya sa sai ya nema, to a sami yan uwa musulmi ko cikin danginta ko cikin dangin miji su biya kuɗin hayar na zaman da za ta yi ta kammala ta kaba. Amma ka'idar ta kaba mace tana yi ne a ɗakin mijinta. Wannan shine nassi ya tabbatar daga hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka abinda wannan uba yayi, wato uban miji, bai dace ba. Kamata yayi hakuri ta koma ɗakin mijin, ta je ta kaba a can, dan shine yafi dacewa da shari'a. Sannan kuma zaman ta kaba zama ne da mace za ta yi, za ta kaurace wa ado, don zama ne da ya kunshi ibada. Mace za ta kaurace wa dukkan dangin